Masu sauraro Assalamu alaikum tare da fatan alkhairi a gare ku. Bani na kashe shi ba, kashi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Jin maganar ta yi tamkar saukar aradu. Wata irin zufa ce ke karyo mishi ta ko'ina. San bakin shi ya gaza furta komai. Ƙirjin shi ne kawai ke bugawa pat pat pat. Da ƙyar ya iya samu ya furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ya dinga jera duk addu'a da ta zo bakin shi a cikin zuciyar shi. Hakan ne yasa ya dan samu saukin zugin da zuciyar shi ke mishi. Sai can tukunne ya furta, shikenan yanzu ki zauna ki kwana da ita anan, ni din zan koma gida. Insha Allah da sassafe zan dawo in ga jikin nata. Kai ta gida mishi. Juyawa ya fita kanshi na wani irin juyawa da ƙyar iya kai kanshi motar shi. Ko da ya shiga ma ɗaga kanshi ya yi kansa tiyarin motar ya shiru yana jinjina al'amarin. Ganin dare da kuma yi shi ya sanya ya tashi motar ya fice a cikin asibitin. A wannan daren babu wanda ya rinsa a cikinsu. Zulaihat, Amir, Dadi, Sadiya Fillo, Mama. Gaba ɗaya Mama ta rasa me ke yi mata daɗi a duniya. Mafita kawai take nema. Babban tashin hankalinta bata san wanda za ta je gurin shi ba akan ya taimaka mata. Duba da yadda kowa ya watsi da su saboda talauci. Ta san a dangin mijin nata akwai masu halin da za su iya taimaka musu. Amma ta san tsanar da suka yi mata ba zai bari su taimake su ba. Gatansa a yanzu shine Allah, a yanzu a gurin shi kawai za su nemi taimako. Tashi ta yi ta ɗaura alwala ta zo ta fara jero na filfili. Ita Malimat a wannan dare idanuwanta a bushe suke babu alamun bacci a ciki. A yanzu hawayen masu tsaya cak sun daina zubowa. Sauran kuwa tun tana doke su in sun cije ta har ta haƙura ta bar su suna ta hidimar su a jikinta. Ga kukansu da ke ta'addabar kunnuwanta. Ita kanta ba za ta ci karfe nawa ba a yanzu dan garin yayi tsit ba ka jin motsin komai sai harshen karnuka. Ɗakin dindimi yake ko tafin hannunta ba ta iya gani ga wari da zarin da suka cika mata ciki. A yanzu ba kanta take jimantawa ba, gaba ɗaya tausayin mahaifiyarta ne ya cika ta. Ta san duk inda take a yanzu hankalinta ba a kwance yake ba. Tunaninta ya za ta kasance an kashe ta don ta tabbatar ita ma kashe ta za a yi. Waɗannan tunane-tunane su suka addabi zuciyarta. Wani tunani ne ya faɗo mata tuna ba ta yi sallah ba. Juyawa ta yi a cikin duhun ta soma taimama a jikin bangon da take zaune. Tana gama taimamar ta cire ɗan kwalin kanta ta shimfiɗa sannan ta laluba ta miƙe ta tari da sallah. Sai wajen asubahi sannan mami ta farfaɗo. A hankali ta soma buɗe idanuwanta. Dishi-dishi ta soma gani har idan nata ya washe gaba ɗaya. Gefe ta kalla nan ta ga Zulaihat na sallah. Sai lokacin abin da ta gani ya faɗo mata a rai. Da sauri ta sama kiciniyar tashi sai dai ruwa ne joni a hannunta. Jin motsinta shi ya sanya Zulaihat saurin sallame sallar ta tashi ta nufo gurinta ta riƙe ta tana yi mata sannu. Maimakon mami ta amsa ta cewa ta Zulaihat da gaske ne abin da na gani cewar an kashe min Ammar. Shiru ta yi ta kasa magana sai ma sun kuyar da kai da ta yi. Tambayar ki nake ki bani amsa mana. Ta kuma faɗa a hargitse. Duk ɗakin da aka yi aka shigo da sallama, kallon bakin ƙofar suka yi dukkansu. Amir ne ya shigo kai tsaye gurin mami ya nufo yana yi mata sannu. Amir da gaske an kashe abokinka? Shi ma ta jefo mai tambayan. Girgiza kan shi ya yi sannan ya ce, a'a bai mutu ba, yanzu ma daga asibitin nake. Likitoci sun tabbatar yana raye yanzu haka ma na baro shi yana bacci. Wata ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, ina son in gan shi yanzu ku kai ni in gan shi sai hankali na ya fi kwanciya. Ta faɗa tana ƙoƙarin fizge ƙarin ruwan da ke hannunta. Da sauri ya matsa yana faɗin, ai mami babu wanda ake bari ya gan shi yanzu yana buƙatar hutu ne. Kuma kin ga ke ma baki da lafiya ko kin je ba za ki samu ganin shi ba. Don Allah ki kwantar da hankalinki kar ciwon ke tashi don Allah mami ba don mu ba. Tabbas maganganun shi sun ɗan kwantar mata da hankali don haka ta koma ta kwanta. Ajiyar zuciya ya sauke shi maganin ya shawo kanta. Kallon Zulaihat ya ce ta taso yana da magana da ita. Miƙewa ta yi ta fice a ɗakin. Kallon mami ya yi sannan ya ce, bari ta je ta siyo miki magungunan da aka rubuta miki in ya so, sai ta dawo. Kai ta gida tana lumshe idanuwanta. Jiyawa ya fice a ɗakin gami da ja mata ƙofar. Sai da suka fita daga kwanar sannan ya dube ta ya ce, jiya bayan na bar nan na kira dadi a waya na tambaye shi a wani asibiti suke in zo. Sai ya ce min ai dare ya riga ya yi in bari yau sai in je can gidan. Ya ce shi ma da safe za su wuce da gawar, amma ya umarce da in tafi. Da ke sai dai kan mu taho da mami kuma kar in nuna mata cewar ya rasu.
Kai kawai take gyaɗa alamar gamsuwa don bakinta ya gama kullewa sai da ambaliyar hawaye da take ta yi tun jiya sun tsayawa. A lokacin likitan ya iso gurinsu yana tambayar ta farka? Nan ya ce mai ta farka amma sai dai ya kuma rubuta musu wani magani don wancan takardar ta ɓace. Ba gardama likitan ya buɗe ofis ɗin nashi ya shiga. Magungunan ya kuma rubuta mata ya kawo mai. Amsa Amir ya je ya siya ya biya kuɗin sannan suka koma cikin ɗakin da mami take. Shi ya ɓare magungunan sannan ya miƙa wa Zulaihat ɗin ta bata. Amsa ta zauna ta bawa mamin. Zama suka ci gaba da yi a ɗaki har sai da suka ga mamin ta suma bacci don a magungunan nata har da na sa bacci sannan suka miƙe suka fice. Suna fita ya buɗe mata motar ta shiga sannan shi ma ya shiga. A motar shi suka tafi ko a hanya ma nasiha ya ci gaba da yi mata da kuma ba ta haƙuri akan ta rage zubar mai da hawaye. Suna karya kwanan layin suka ga unguwar dankam da mutane. Rasa gurin yin fakin ɗin maye sai baya koma ya ajiye motar sannan suka fito. 'Yan jaridan da suka cika gurin suna ganin su suka yi kansu da tambaya musamman ita. Ƙalilan da ke yi mata gaisuwa amma yawancinsu bayanin nata suka fi bukata. Haka Amir ya dinga tutture su suna samun hanya har suka yi nasarar danganawa da gate ɗin gidan. Turawa suka shiga shi ma harabar gidan cike yake da jama'a. Sai da ya yi mata jagora har cikin falonsa na ya juyo ya fito. A nan ma 'yan uwa da abokanan arziki da maƙwabta su suka cika falon. Wata antinta ce da ta ga shigowarta ta zo ta rikota ta zaunar da ita kusa da ita. A lokacin ne dadi ya shigo falon nan ya kalli Zulaihat ya ce, "Yata ta so ki yi mai addu'a sa ka shi gidan shi na gaskiya." Miƙewa ta yi, tana jiri ta bi bayan shi, kai tsaye masaukin baƙi suka nufa. Tana shiga ta taron nan ma 'yan uwa ne duk sun zo taya su alhini. Durƙusa ta yi gaban gawar ganin da sambal har an lullube ta. Addu'o'i ta soma zubo mishi duk da muryar ta ba ta fita amma kana kallon ta ka san addu'a take yi mai duba da yadda bakin ta ke motsi. Bata ƙarasa ba kuka ya kubce mata. Miƙewa ta yi tsaye sannan ta juya ta fice a ɗakin da gudu. Sai da ta fita sannan manyan da ke cikin ɗakin suka ɗauki gawar suka fice da ita. Dandasan mutanen da ke waje su ma juyawa suka yi don raka gawar makwancinta. Ko da ta koma ciki ma cikuikuye kanta ta yi cikin hijabi tana kukan. Ki yi haƙuri lokacin shi ne yi mu ma nan duk jiranta muke. Ki daina mishi a kuka, ki mai addu'a. Ta ji matar da ke gefenta ta faɗa. Ɗago fuskarta ta yi sannan ta shiga goge hawayen fuskarta. Anti Salma ce ta taso ta dawo kusa da ita sannan ta ce, "Ina ita mamin na ganki ke kaɗai." Mami na can an kwantar da ita rai a hannun Allah. Mu kam duk wanda ya aikata hakan a gare mu ya cuce mu ya rusa mana farin cikin mu. Amma ya dace wani ya je ya kula da mami a asibiti dan ni ba ni da damar kuma fita yanzu. Ta ƙarasa faɗa tana shashsheka. Ita ma girgiza kai ta yi cike da tausayin sannan ta ce, "Bari ga ƙanwata nan bari in yi mata magana sai ta je ta zauna da ita a asibitin Allah da ya muku sakayya." Da amin duk masu jin maganar tasu suka amsa. Tashi ta yi wa Hajiya Zainab bayanin halin da yayi ta take ciki a asibiti. Nan kuwa ta tambayi wannan asibiti ana faɗa mata ta miƙe a fusace. Ta fice kasancewa duk an tafi rakiyar gawa. Tana fita ta gaba kowa don haka da azuma ta fice daga ciki ta nufi titi don samun abin da za ta hau zuwa asibitin. A can kuwa sai da suka isa makabartar an riga da an yi haƙar kabarin don haka suna isa aka fara ƙoƙarin shigar da shi ciki. Dadi, Amir, sai wasu mutum biyu su suka kama gawar suka sanya ta a ciki. Suna ajiye ta aka fara ƙoƙarin rufe shi da ƙasa. Ku dakata, Amir ya saurin katse su. Jiyawa suka zuba mai ido suna jiran jin me zai ce. Ku kalla ku gani yana ɗan motsi ƙirjin shi na ɗagawa. Amir ɗin ya faɗa. Juyawa dukkansu suka zuba wa gawar ido don tabbatar da abin da ya ce. Kowa tsayar da idanuwan shi yayi akan gawar amma ba su ga wani motsi da ta yi ba. Dadi ne ya maido da kallon shi kan Amir, dafa kafaɗar shi yayi sannan ya ce, "Amir, idanuwanka nake yi maka gizo amma baya motsi ya riga ya mutu. Sai dai mu yi haƙuri mu bi shi da addu'a." Kan shi kawai ya gyaɗa ba don ya yarda ba, don shi dai tabbas ya ga sanda ƙirjin shi ya ɗaga. Sai dai kamar yadda dadin ya faɗa wata ƙirgizo ɗin idanuwan shi ke yi mai. Umarnin rufe shi dadin ya bayar na aka shiga tula mai ƙasa a kan shi har aka rufe shi ko ɓula ɗaya ba a bari ba. Ana gama mutane suka juya da makarar na aka bar dadi da Amir suna kuma yi mai addu'o'i. Har dadi ya miƙe don tafiya Amir bai tashi ba. Gani har lokacin yana tsugunne shi ne ya sanya dadi juyawa ya bi mutane ya bar shi a gurin. Don ya san bayan su duk wanda zai ji mutuwar Ammar ba kamar Amir ba da suka taso kamar 'yan biyu.
A safiyar ranar ne su mama suka kuma yin sammakon zuwa station ɗin ita da Sadiya 'yar filon. Don dukkansu ba su rintsa ba a ranar. Yanzu ma satar jiki Sadiya ta fito ba tare da momina ta sani ba. Don tun jiya ta ja kunnenta akan kar ta sake ta kuma zuwa police station ɗin wai kar ta je laifin limat ɗin ya shafe ta. Amma ita kan ba za ta iya bin aminiyar ta a wannan halin ba, dole suna buƙatar ta musamman mama. Tana shigowa gidansu ta ce su yi sauri su wuce. Kar momina ta sa abu bayanta. Fitowa mama ta yi ta kulle gidan. Sannan suka tafi. Ko ba komai tana jin daɗin yadda Sadiyan ke nuna musu kulawa. Dan kaf unguwar babu wanda ya iya kolle kwaye musu jaje sai ma tsegumi da suka ta yi akan lamarin. Suna isa suka tara an buɗe gurin. Kusa kai suka yi ciki suna shiga suka tare da ɗan sandan jiya mai ɗan kirki yana rubuce-rubuce. Sun ji daɗin ganin ofis ɗin Inspector Mudi a kulle da alama bai riga ya zo ba. Matsawa suka gaisa da shi ne ya ɗago yana amsawa. Don Allah ɗana ina son ka bani damar na yi magana da Ikilima ko na minti 5 ne. Shiru ya yana tunani sai can tukune nisa ya ce. Gaskiya in na yi hakan zai iya ja min matsala wurin yallaɓai. Don Allah ka taimake mu ganta tun da gashi bai zo har yanzu ba. Sadiya ‘yar fila ta faɗa. Shiru ya kuma yi sai kuma ya juya ya nufi sel ɗin. Ita kuwa tana zaune ta zuba uban tagumi don a safiyar ma dai taimamar ta kuma yi ta yi sallar asbahi. Yadda ta ga rana haka ta ga dare. Jin an taɓa gurin ne ya sanya ta yi saurin kallon ƙofar. Ki taso ga mahaifiyar ki tazo za ku yi magana. Yana faɗa ya juya ya koma inda yake. Sannan ya ce musu, ku je ku yi maganar da za ku yi amma minti 5 kawai na baku. Kai suka gyaɗa gami da yi mai godiya sannan suka nufi ƙofar. Tana ganin su ta yi wata iriyar zabura ta taso. Tana zuwa ta zuwa hannu ta riƙe hannun mahaifiyarta ta ƙaƙam sai kuma kuka ya kubce mata. Ita ma mama kukan ne ya taho mata take ta so mai. Hawayen tausayi ne su lalawa Sadiya filo na tausayin uwa da ‘yar. Cikin kuka Lima ta soma faɗin. Mama kin ga inda ƙaddarar rayuwa ta kawo ni ko? Mama wallahi ban aikata abin da ake zargina da shi ba. Na rantse miki da Allah ba ni na kashe shi ba. A haka na gan shi a kwance ni ma taimaka mai kawai ne, amma kin ga an dawo da laifin kaina. Ta ƙarasa faɗa tana ɗaura goshinta kan hannun maman da ke mani da nata ta ci gaba da kuka. Tun tausayinta ya kuma kawo masu cikin rashi mama ta soma faɗin. Wallahi Ikilima, ni kaina na san ba za ki aikata kisan kai ba. Ni na haife ki, na san abin da za ki yi da wanda ba za ki iya ba. Wannan jarabawa ce kawai daga Ubangiji, ina so ki sani. Ita ƙaddara a rayuwar mutum abin dubawa ce ga kowane musulmi mai imani. Don haka kowa yana tafiya ne akan tafarkin ƙaddarar da ke rubuce cikin littafin rayuwar shi. Haka ne yasa muke addu'a matsayin mu na musulmi Allah ya sa mu cinye jarabawar rayuwar mu. Amma ki sani igiyar ƙaddara tana da tsawo ba inda ba za ta ja mutum ta kai shi ba. Idan ka ga mutum ya afka cikin wata rayuwa to addu'a ya kamata ka raka shi da ita ba wai aibata shi ba. Dole sai mun toshe kunnuwan mu akan duk abin da mutane za su faɗa a kanki. Sai ina mai tunatar da ke, ki dage da addu'a Ubangiji ya baki ikon cinye wannan jarabawar. Ki yawaita maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati min ghairi hawlin minni wala quwwati. Allahumma la sahla illa ma ja'altuhu sahla. Wa anta taj'al idza shi'ta sahla. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ki ta maimaita su ba iyaka. Insha Allah za ki ji sanyi a zuciyarki. Na gode mama, insha Allah zan yi yadda kika ce. Limat ɗin ta faɗa. Gun Sadiya ‘yan filla ta juya sannan ta ce, Sadiya na gode da ƙaunar da kika nuna min, tabbas ke ƙawace ta gari a gare ni. Don Allah ga amanar mahaifiyata nan na baki, ki kula min da ita in kin samu damar hakan. Baki Sadiya ta buɗe da niyyar magana sai dai tsawo da suka ji a bakin ƙofa ita ta katse su. Su waye waɗannan suka shigo mana nan? Da sauri dukansu suka kai kallon su bakin kofar nan suka yi tozare da Inspector Moody fuskar na a turbine kamar kullum. Wani kallo yake makawa ɗan sandan, shi kuwa tun shigowar shi cikin shi ya ɗori ruwa. Tun ya da kan shi ƙasa ya kasa ci gaba da rubutun da yake yi. Waye ba su ikon shigo mana har cikin wajen nan? Ko menene ma ba za su tsaya a waje ba shine za su shigo mana har nan? Ya faɗa cikin faɗa. Sai lokacin mama da suka iso gaban shi ta ce, Haba ɗana, yanzu ganin ‘yar ta ma ba za ku bani damar yi ba? Kar ka manta kai ma kana da ‘ya'ya, kuma ko da ba ka da su ba za ka rasa ‘yan uwa mata ba. Yanzu ka ƙiyasta in ‘yarka ce wannan ƙaddara ta faɗo cikin rayuwarta, za ka yi watsi da ita kenan? Yanzu sau nawa ina zuwa wurin nan amma kun hana in ganta, sai yau ɗaya da na yi magana da ita ya zama laifi? Shiru Inspector Mudi yana sauraron ta har sai da ta gama.
Tabbas jikin shi ya ɗan yi sanyi da maganganunta. Na yi gyara tsayawa sannan ya ce, ai baba ni a ganina ba tsayawa ya dace ku yi a nan ba. Ya kamata ku je ku gana da iyayen mamacin. Sannan kuma ku so mu ƙoƙarin ɗaukar lauya da an riga an shigar da ƙara. Ana yin sadakar 7 za a shiga kotu. Don haka tun yanzu ya dace ku san abin yi. Yana gama faɗa ya wuce zuwa ofis ɗin shi. Na ya ba su cike da tashin hankali jin wai har an shigar da ƙara. Juyawa mama ta kalli Sadiya ƴar filo sannan ta ce, ‘yar nan, kin ji wai har an shigar da ƙara kuma dole sai mun ɗau lauya? To ne yanzu ina za mu samu wanda zai tsaya mata? Ko da mun samu ma ina nake da kuɗin da zan iya ɗaukar lauya a yanzu? Shi kenan na san ƙararrashen rayuwar mu ne ya zo. Don na tabbatar aka kashe min Limat ni ma ba zan yi tsawon rai a duniya ba. Ta ƙarasa fara idan tana kawo ruwa. Cike da tausayawa Sadiya ta ce, Mama don Allah kar ki karaya, babu abin da za su yi wa Limat. Ni na ji a jikina ba za a kashe ta ba, akwai wani tsohon saurayi na da na taɓa yi na san shi, ƙwararren lauya ne. Za mu je gurin shi insha Allah zai taimaka mana in muka yi mai bayani. Sannan kamar yadda ya ce mu je mu sami iyayen mamacin ya dace mu je ɗin. Tunda ni na san gidan, ba za mu sha wahalar zuwa ba, ki zo mu je kawai yanzu. Kai mama ta gyaɗa alamar gamsuwa sannan suka juya suka fice daga cikin gurin. A can koko da Hajiya Rukayya ta isa asibitin bata sha wahalar ganin ɗakin da mami take ba. Bakin ta ɗauke da sallama ta tura ɗakin ta shiga. Har lokacin mami bacci take yi. Guri Hajiya Rukayya ta samu ta zauna gami da zuba tagumi idanta akan yayar tata. Cike da tausayawa take kallon ta ganin kwana ɗaya kawai amma ta sabga uwa rama. A hankali mami ta fara motsa hannuwanta. Ganin haka ne ya sanya ƙanwarta ta miƙewa da sauri ta fice. Likitan ta je ta kira akan ya zo ta farka. Tare suka dawo da shi, shigowa yi da kayan gwaje-gwaje nan ya hau ƙara gwada ta. Ya ji daɗin ganin hawan jinin ya sauka. Ne ya kawo ƙoƙarin cire mata da ɗin. A lokacin da ta buɗe idanta sosai tana kallon su. Sanni yaya, Hajiya Rukayya ta faɗa. Kai mami ta kiɗa alamar amsa, shi ma likitan cewa yi. Sannan Hajiya, ya jikin naki? Da sauƙi, ta faɗa a hankali. To Allah ya ƙara sauƙi. An ci sa'a hawan jinin ya sauka yanzu sai dai ki rage saka abu a ranki saboda ciwon ki. Ta ci wani abu ne? Ya faɗa yana maida tambayar kan Hajiya Rukayya. Girgiza kai ta yi sannan ta ce, a gaskiya ba na tunanin ta ci wani abu. Ok, amma ya kamata ta ci wani abu yanzu sai ta sha magungunanta. Insha Allah za ta ji daɗin jikinta. Allah ya ƙara lafiya. Amin mun gode, insha Allah zan samu mata wani abu ta ci yanzu sai ta sha maganin. Na sha magani ɗazu, su Zulaihat sun bani, ina take ita yanzu? Mami ta tambaya, wani wuce ƙanwar tata ta fesar mai zafi sannan ta ce. Tana gida ana ci gaba da karɓar gaisuwa, kin san yanzu ba zai yi ta kuma fitowa ba tana ta gaba take yi. Ke ma don Allah ki ɗauki dangana ki kaddara lokacin shi ne shi yasa ya tafi sai da mu bi shi da addu'a. Wane ya rasu? Likitan ya tambaya. Ɗanta ne wallahi wasu marasa imani suka kashe shi. Yanzu haka dai ya riga mu gidan gaskiya. Ba dai wanda ke kawo ta wannan asibitin ana duba ta ba. Likitan ya tambaya a ruɗe. Kai ta gida sanan ta ce, wallahi shi ne, shi kaɗai ne yaron ta ai. Allahu akbar. Allah ya ji ƙanshi da rahama, ya sa ya huta, Allah kuma ya tona asirin waɗanda suka aikata hakan gare shi. Sai haƙuri Hajiya, Allah ya sanya muku dangana da haƙurin ciwon rashin shi. Likitan ya faɗa yana tattara kayan shi don fita a ɗakin. Da Amina Hajiya Rukayya ta amsa banda mami da ta yi shiru tana sauraron su. Sai da ta ga yana shirin fita, sannan ta yi ƙoƙarin furta. Ka bani sallama gida za mu wuce. Cike da mamaki ya ce, gida kuma yanzu, ki ɗan bari jikin naki ya kuma warwarewa. A'a ko minti ɗaya ba zan ƙara a nan ba, gida zan tafi, in kuma baka bani ba sai dai ka dakatar na tafi. Mami ta faɗa a kausashe, shikenan ina zuwa. Ya faɗa yana ficewa. Ba jimawa ya dawo ya ba su takardar sallama, sannan ya fice. Nan suka so mu shirin tafiya babu wasu tarkace da suka zo da shi iyalai da magungunan kawai suka ɗauka suka fito. Ita ta riƙo mamin har suka fito waje nan ta tare musu na fif suka hau suka yo gida. A lokacin da su masu mama suka iso ƙofar gidan. Da tambaya suka ƙarasa gane gidan don Sadiyan bata gane sosai ba. Tsayawa suka yi suna tunanin ta yadda za su shiga gidan sai ga adaidaita ya ajiye su mami. Fitowa suka yi daga ciki nan Hajiya Rukayya ta fito da kuɗi ta biya shi. Hannun mami ta riƙe da niyyar su shiga ciki. Ƙarasu a gurin su mama suka yi sai da suka gaisa sannan Sadiya ƴar filar ta ce,
Dan Allah gidan Alhaji Bilyamin naira muke nema. Ai kun zo gidan, ga matar gidan nan ma. Hajiya Rukayya ta faɗa tana nuna musu mami. Ƙarasa gurinta suka yi nan mama ta ce, sannan Hajiya, ya muka ji da alhinin abin da ya faru ya ƙarin haƙuri kuma. Haƙuri mun gode Allah. Mamin ta daure ta faɗa. To Allah ya ji kanshi da rahama ya sa ya huta. Dan Allah ina son magana da ku ne akan rasuwar yaron ku in ba damuwa. Shikenan ku shigo ciki. Hajiya Rukayya ta faɗa sannan ta juya suka tura gidan suka shige. Cikin harabar gidan take dankam da mutane. Suna shigo aka fara yi wa mami ta'aziyya. Hannu kawai take ɗaga musu dai ita kaɗai ta san me take ji a zuciyarta. Har falon suka shige nan ma gaisuwar dai ake ta zubowa. Kai tsaye bai rin kanwata ta kai ta zaune da ita yi bakin gadon ta ce ta kwanta ta huta bari ta je ta haɗo mata ko ruwan ti ne. Fitawa ta yi daga ɗakin nan ta ci karo da Alhaji Bilyamin da ya biyo bayan su don ya ga shigowarsu. Kai tsaye cikin ɗakin ya shiga shi ma. Sai da ta haɗo mata shayi mai kauri ta ɗauko biredi sannan ta nufo ɗakin. Sai lokacin idan ta yi sauka kansu mama da ke rakuɓa a gefe. Oh, ku yi haƙuri an bar ku a tsaye ku ƙaraso ciki. Ta faɗa tana ƙarasa shiga ɗakin. Ba musu su ma suka bi bayanta. Shiga suka yi bakin su ɗauke da sallama. Har yanzu mamin na zaune inda take shi kuma yana tsaye yana ta bata baki amma bata ce komai ba. Ga waɗanda ke son magana da ku na shigo da su. Hajiya Rukayya ta faɗa tana nuna su mama. A lokacin ita ma Zulaiha ta tago ɗakin ta shigo. Zama tai tana yi wa mamin sannu. Alhaji Bilyamin ne ya kalle su sannan ya ce, to masu sauraro bari mu dakata a nan sai mu tara a part 4.